bursuni. Mai tsara ka duba bakin gasarinka, domin so a zuciya na dace. Wanda so ki zuciya ai dace, ke ɗaya biya sarauniya ke ce. Kun zamto ina tare zan zarce, sanki a zuciya ta hanna zarce. Banna bare ki gindiya ke ɗai ce, sanki a zuciya ta dan na dace. Kin zama gindiya sarauniya ke ce. Kun san so tafkar rigar kowa ne, kowa ma ya sashi dan shi ya gane. Amma saraki su sashi su gane, to sarki a zuciyar kowa ne. Masu kuɗi ku sashi don kun gane, to bai ya bacin shi sai an zane. Bebar yara babare manya ne, domin so a kwasi sarki ne. Kowa ma ya sashi don kuma gane, so ba bai bacin shi ni na gane. Wasu su ce ashe kwaci zance ne, domin so ko ya zace zance ne. Don uwa mu saba so kuma gane, manyan abokan arziki na ne. Kowa ma ya sa da so mun gane. Na samu ta gimbiyar jitiya ne, samu guri da ni da ke mun zauna. Sanka zuciya ta dan ya zauna, nan zan bar ku yan uwa kun gane. Ni ne na ku adamsi yaro ne, so me san ka yan gari mun gane ashe.